arewanahiya.com. Amal mai jita ne da Sani Ahmad Dambewa. Masoya fatan alkai a da ta gari kada sawa za ka samu an kai hakuri mun rage kaunar masu kaunar mu babban al'amari mai dangane shi ke sa hannu a cikin sakari mai mana kauna mu da shi ne za mu fadi ayya na yi tunani kan soyayya a cikin zuciya ko da kauna ita ce ta zama min matsalar zuciya na da budurwa ita ce na rike burin zuciya na yi mata kauna ko kallanta ba na gajiya soyayyar ta ya zama da lantarkin zuciya na rike santa a cikin raina ba na gajiya. Sosai ba sai mini kauna a cikin ranta bata canza ba soyayya ta ita ce ta rike bata sauya ba ai kowa yaushe masoyi mai son sa shi ne a gaba na boye kauna a cikin raina ban yada ba ina son yare na soyayya ce mai saitin zuciya. Ka ji labari da gabar zuciya ida mai sona sai yi mani so ba ta canza ba na so mai sona kuma ta so ni ba jayayya bayan haka nan sai ta ce min ita ce gajiya kin mani rauni a cikin raina haba hajiya silarki kauna da raba ciwo a cikin zuciya. So mai son ka ko zai maka karya duniya labari ki tuno maganar da kike can baya wannan kauna ke ce da rike ba ne miki karya. Zai rike kauna ko da za a yi doka da tabarya burin raina a kirawo mu an da amarya ko da baki shine ke bambance kurna da magarya zo saurara kiji zance nan mai kyau na wushirya ko da sabona zai riske ki co babu na karya kirge kauna kirbe sirrin tirmi da tabarya. Amal mai jita ne da Sani Ahmad Dambewa. arewanahiya.com.